suna cewa kafiye cijewa a'a ba ku gane ni bane ni wani irin mutum ne dangane da mawqifin zulli inda dizin kaskanta nakan ja da mai girmama kai daban girman kai daban girmama kai wajibi ne amma na biyun fa haram ne ki da self esteem mutum ta kai ya girmama shi to ukrima dawul amana kwana biyu ba mu ganka ba sai ka ce ina sani zurghibban ne tazdad hubba tare da aboki an samu mukami ya zama chairman ya zama commissioner kaza kaza to ka fara jan kafa Allah ko telling you ki kamata ya neme ka amma bini bini kwadayi ka rike tsohon kwadayin ka je wurin shi wallahi sai ka wulakar da yace nace ka zo ni Allah tana malami shi ku gaya ma his excellency akramakallahu yazo sai shi ku ce malam an ce ya zo ne a girma ya faɗi